Nasir Ajuwa da Saniyan Yamin wani mata. Rawar cire yarinya ce manyan mata ku fito fili. Mata a dangare ku na buga wa tambari, abin duk da za ya sa ku fahari zan yi nazari. Fata na a ce da ku Nasiru in yi kaddari, waka ta idan na yau ta saka ku yi fahari. Sama haka ku sha sha'anin ku mata da lokacin ku ne, ku shagali ku warwasa mata lokacin ku ne, ku girgiza ku rausaya domin zamanin ku ne. A yau ne ake da ku wata rana wasun ku ne, idan yau da mu ake wata rana wasun mu ne. Kafin lokacin mu can baya ashe wasun mu ne, to yau lokacin mu ne dole mu doka tambarin mata, tambarin mata. Sama haka Nasiru ya ji wa dole na gaishe ku mata, iyayenmu sannan mata, kawayenmu sannan mata, mutanenmu sannan mata, abokanmu sannan mata, abokai na rayuwa ku ne namu mata. Ku yi girgiza ku juya ta ko a hankali, girgiza kamfanin ki yar yarinya, juya a sanni sanni yar yarinya, taka ki rausaya ki dan dirjuya, kauce ga manya-manya in ji ƙanana. Mata a dangare ina maka kwana, ku ne adon gida idan kun zauna, idan kuma kun yawa gida sai ya sama. Mata taho sani yau ka tsaro baiti na mata, abokai na rayuwa ne a gare mu mata. Mata a dangare ku ne sinadari, Nasir Ajiwa na doko tambarin ku mata. Sama Waje ta kasa girgiza muna binta bashi. Shada